So da yawa za ku tashi dukan ɗanku, ko ku hantari 'ya'yanku, ko ku mangare su, ko ku kwakkwaɗe su, ko ku fara masifa tun safe a dalilin laifin da ba laifi suka yi ba. Ba laifinsu ba ne, saboda ba su aikata laifi ba. Menene a ciki don yaro ya yi ihu yana wasa? Jin daɗi ne, farin ciki ne. Menene a ciki don ɗanka ɗan shekara 2, shekara 3 za ku fita kuna sauri ya sa takalmi banana shoes? Menene a ciki yara sun zauna an ce su ci abinci, za a tafi makaranta suna ci kaɗan kaɗan? Duk ba laifi ba ne. Wato yanda kuke reacting yana da nasaba da childhood trauma da kuke fama da shi. Idan aka ce childhood trauma, ana nufin kamar scratch ne, wato kamar irin ɗan ƙwajiri zuciyanku ya zo yana zai dinga tashi, yana ɗan miƙin zai dinga tashi time to time, sai tunzura ku, sai ku ji ku kasa tolerating 'ya'yanku. Shi da wannan childhood trauma ɗin ba wai ana samun shi ne a dalilin lallai sai a dalilin wanda ya taso a gaban kishiyan uwa ko gidan riƙo ko me an musguna mishi, a'a. Ya ma fi faruwa ga 'ya'yan da suka taso a gaban iyayensu. Idan aka ce parenting wato tarbiyya, kawai abin da nake son ku hango shine ku hango kanku a matsayin gardener ko mai lambu, mai gonar lambu. Wanda yake da gonar lambun shi ya yi shuka, ba haka zai ta tattalin shi yana da cikin ƙauna da tattali da abu har shukan shi ya girman da zai samu yabanya ya kyau ya shar. To haka tarbiyya yake. To a yayin da kuke wannan tarbiyyan, wani lokaci za ka ji ka sa shukan ka kana ba ruwa kana komi, but still za ka ga ya ɗan yaushi, a'a wannan ya ɗan boƙane, sai kawai ka ji haushi ka ce za ka fizge shi. Ai tattalin za ka sake yi. To haka yake shi ma a tarbiyya. Amma childhood trauma ba zai barka ba. Zai dinga nuna maka duk wani activities na 'ya'yanka a matsayin laifi. Ina cewa babu ɗa mai ƙiriniya, akwai ɗan da yake son attention. To childhood trauma kuma zai hana ku ganin attention ɗin da ɗanku ke nema da nanukan ku, sai ku fara ganin nanukan da 'ya'yanku ke yi a matsayin kuskure, sai ku fara tura su, kuna hantaran su, kuna irin su dai nisa, kai kana damuna, kai hutu nake son in yi, kai kaza kai kaza. Shi ne ke bibiyan ku. A'a, wani lokaci sai ku dinga jin tsoro, tsoron nuna ma ɗanku soyayya saboda ka a ce wai kun gaza. To idan ba ku nuna ma 'ya'yanku soyayya ba, waye zai nuna musu? Ko da aka ce ka ƙi ɗanka duniya ta so shi, ba wai ana nufin ka tura ɗanka ne sai duniya ta runguma ba. Idan ka tura ɗanka, duniya ma za su ƙara tura shi ne gaba. Za ka rungumi ɗanka, ka jawo shi a jiki, ka ba shi tarbiyya. A tarbiyyan nan da kake yi da wannan soyayyan da kake ba shi, ya san no, akwai no. Ya san cewa ba komi zai samu yake so zai samu ba, sannan ya san cewa akwai boundaries da bai isa ya ketare shi ba. To wannan shi ne ƙiyayyan da Bahaushe ke nufi. Idan ka tashi ka ce kuma a'a to kai ba za ka nuna ma ɗanka so ba saboda duniya ta so shi, wallahi ba abin da zai samu ɗanka sai damuwa. Shi ma wannan trauma da kake fama da shi, shi ma ya tashi da shi. Da ni da ku duk za mu iya yanke wannan trauma ɗin ta hanyar jawo 'ya'yanmu a jiki, mu yi musu tarbiyya, mu nuna musu soyayya, mu nuna musu tausayi, sannan kuma mu fahimce su. Idan muka tashi kallon su, kada mu kalle su da idon laifukan da suke mana. Idan suka yi kuskure, kada mu rubuta shi a goshinsu. Dallacin daƙiƙi, shi yasa ka kasa karatu a makaranta. Dallacin ƙazami kawai. Dallacin saboda kawai yaro yana ci abinci ya ɗan fito. Dallacin ƙazami menene, a'a ya ci ya ɗan zubar maka a ƙasa, ka kira shi da ƙazami. A'a ya ɗauki abu bai shi ba. Kaza sai ka fara min sata? Habba! Wa'innan negative kalaman da muke jifan 'ya'yanmu shi ne fa yake bin mu saboda an bi mu da shi ƙila. Yawan hantaran da muke musu shi ya sa muka kasa tolerating 'ya'yanmu. Su ma iyayen da suka yi haka ba laifinsu ba ne.
abin ya samo asali ne. To za mu katse wannan gado ɗin ko za mu bari ya ta bibiya? Idan yaro ya maka laifi, ka yi hukunci cikin fushi, mostly ba laifin ya sa ka yi hukunci ba, wannan miƙin nan ne kawai ya ɗan taso maka sai ka yi sparking. A littafina da nake rubutawa na tushen rayuwa, yana nan tafi, za ku siya? Akwai bayani, akwai labarin wata da na kawo, Salaha mai haƙuri, a gidansu ma haƙurarra ce duk cikin 'yan gidansu. Sai ya taso ta yi aure ta hayayyafa, sai ta zama kuma fitinanniyar uwa. Me yasa? Childhood trauma. To wannan shine first video da muka yi akan childhood trauma. Insha Allahu ina nan tafe da detailed bayani na yadda za mu yaƙi wannan childhood trauma ɗin, mu kasance mu yi stopping ɗin shi, ya zama irin mu iya stopping ɗin shi ba tare da ya ci gaba a next generation ba. Kada ku manta, dukkanku masu reno ne.